wani ne kake da mana? Wani mabarki ne da safiyar yau din shine nake so na baka labari. Da gaske? Yawanci kuma fa ka saba farkan safa gaskiya ne. Ban labari to. A cikin daji zaki shine sarki. Dawisu ce masoyiyarsa da musa kuma kaninsa. Aminansa kuma bera ne da kuma giwa. Waɗannan dabbobi da suka kasance masu karfin iko. Farauta suka soma? Kwangilan lantarki suka soma. Me gida ka tsaya magana da shi? To mu ba ta haka ba. Mutuwarsa so nake ta kafa tarihi. Kowane rauni a jikinsa ya kamata a ce yana da wata ma'ana. Raunin farko so nake canza masa kamanni. Na biyu kuma ya karya masa wuya amma karya mutu. Na uku kuma ya zama a wani wajen da mutane ba za su taba mantawa ba. So nake yi ta shure-shure yana tunanin me yasa yake raye. So nake da bakinsa ya fara barar mutuwarsa. To daga nan ne zan yi masa wani raunin da kurwarsa za ta bar gangan jikinsa. Wannan ne kadai zai bani gamsuwa da farin ciki. Shure-shuren radadi nake so kai a kowace rigiga. So nake kowace rigiga ta sanya ka ihu. Yana bin motsa shiga fina-finan Amerika mana. Ba wani nan fina-finan mu ma kan gaba ne a iya shiga malam. Musa hannunsa a injin markare. Kawai mu binne shi da ransa. Mu huda masa kirji da mahudar katako. Kawo faifan fina-finan turai. Samun kalla domin mu yanke shawara. Daga ƙarshe za mu yi wa shekewar shi ɗauka mu ɗora a YouTube. Kai dila kana jina. Kafin a kawo faifan bari mu kashe lokaci. Me zan yi labai? Ba ka yi ta buga ni kamar ta mola ba to ni ma yanzu zan buga ka. Idan kuma ka dakata nan take zan shege ka. Kida za a sa maka kai ta rawa. Kana tsayawa ka san me zai biyo baya. Ka gane? Na ne. Alaba